Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon Khalifa One TV. Yau zan nuna ku yadda za ku goge shafin ku na Facebook kwata-kwata, wato yadda za ku goge pejin ka na Facebook. Da farko dan Allah kan mun fara bidiyon nan ga wata alama nan da kasan bidiyon nan an rubuta subscribing da jan rubutu, sai ku danna min ita. Sannan ku danna min lakin akan wannan bidiyo. Nagode. Daga nan sai ku tafi cikin pejin naku wanda kuke so ku goge. Bayan ka shiga haka kamar wannan pejin shi nake so na goge shi, to bayan ka shiga cikin pejin sai ka danna wannan alamar setting din gata nan daga can sama haka, sai ka danna ta. Idan ka danna ta sai ka danna wannan general setting din gashi nan shine na farko. To sai ka zo nan wannan na tsakiya haka din nan wajen inda aka rubuta delete shatugal ko din sai ka danna shi haka. Gashi nan daga nan gefe an sa delete page, sai ka danna delete page din. To idan ka danna shi yadda yake nuna ma shine bayan ba wai kana dannawa shafin zai goge ba, a sai bayan kwana 14 sannan shafin zai goge gaba daya. Amma yanzu dai mutane ba za su iya zuwa cikin shafin ba. Da fatan za ku danna mu subscribe akan wannan bidiyo, sannan ku danna like.